yanzu ni zan fita. Akwai saukar karatu a gidan Alhaji Fulana. Ibrahim Fulana na nan duku. Akwai saukar karatu da kin san da yake iya hada saukar karatu. Akwai musaffa ta hakika. Zan huce. Me gida an ka tafi sai. To. Na mace. Ka tafi ka da musaffa da sabu ya tsare. Yanzu dan ɓareren basilin ɗin da na kawo ya ƙare. Ya ƙare. Dan ɓareren basilin ɗin da na kawo. In ka ga yadda take ɗiba Hadda toli yanzu ya ƙare. Za mu yi da kai. Ba man kuɗi ba ne ƙara yanzu kafar wandon ka idan na kama zai ya cinye mutum wurin. Akwai mai kuma wallahi mai kwan basilin. Ai ba kake da ƙara. Ai lokacin da na sanyi idan ba mai sai ka canza kamanni. Ba da ka yi kan gani ba. Irin abubuwan da tsohon ki ke na alkhairi akan tarbiyyar ki Allah ya saka masa da alheri. Kuma yanzu adanin da kika ya iya birge. Ko na yi ban rigima na shigo da ita gidan. Wallahi daga dan gashin nan naki haka zaino sai na ji zuciyata ta yi kwasu wallahi ta yi kyau. Allah sarki zan fita idan Allah ya sa dai muka haɗu da yaro Nasiru Doko. Akwai alƙawari da muka yi da shi na kuɗi. Nasiru Doko. Akwai alƙawari da muka yi da shi na kuɗi. Ba komai sai na dawo. Salamu alaikum. Allah ya kawo. Wanka. Ɗan tsibira ki kafin ke ga wanka ne ba ku da nan. Allah ya ga ki san me aka yi? Ya miki faruwa kai na siyasa. Allah ba maki baya ne. Wallahi da la na biki. Dan abba nan baya. Abba ne da la. Wanda ya fito kansila. Kila ta kan baya hau kansila ga miki hera ba abinci kike yi wai baba ki katan biyu. Shine sai baba ki shi kuma sai. Ai mu ga cin uwan kaji. Ko indararan. Ya miki yara. Sai abba manya sai abba kaji sai abba tattabaru sai abba ina ji wata akuya tana ta abba kuma su sani ba mutane ji suke kai take cewa ya abba take cewa wani ba ruwa wani a nan sai na ya tsaya kansila an gaya miki Allah idan kici mu je mu dinga dangwala a mu dinga dangwala mata dangwala mata abba kati Abba-gati, Allah ya ba Abba-gati. To yanzu ki dafa ku kin ji? Yanzu ya ce ni ma ke ban san me zai mun ba. Wata in a ciko mana lena. Ke da an ci ko wannan. Ni dai ya ce mini idan dafa ma. Ki dafa yanzu idan na ji abin da ya bani ya mu je ku bano da mu je Allah ya haƙƙi ne an ta yi ko ta. Ya aka haka?
haka? Ani, ina jin motsinka ina. Zubo kawai, zubo ayyau ka ta tsaki. Ka miki alat cin alat ɗin nan wanda. Ai ya nuna yanzu kan. Dan tun kan ishi ka sai na sa. Ya kamata a ce ya nuna. Wai me? Taliya. Tawa? Taliya. Tale? Taliya. Da maka kire da ba wannan taliyar. Me wannan taliya ne? Kinga, me wannan me? To ya aka haka ku? Ke ya za? Ya za kire da mu da hankali? Taliya na shiga wanka. Ni ma taliya na ce amma na ga wallahi ba me. Ko dai kai ka sa. To ya aka haka wani wannan aiki? Thank you.